Oh ni Jummai. Wanga aure ya zama min masifa, ya zama bala'i. Sati biyu babu abinci wai ina amarya. Yaro ya taro mu kai ne masifa tunda ya auro ni bai ba abinci. Kai mai gida, ni ho ban gane ba. Ni kaka nuhi. Sati biyu bamu dafa abinci gidan gaba ban gane abin da kaka nufi ba wa. Ka kawo da naka ajinin nan yunwa ta ka bacci ne ka. Tashi. Ni kaka nufi. Sati na biyu gidan gaban ci abinci ban ni kaka nufi yunwa za ta kashe ni ka dauko ni gidan ubana don mulmul yanzu jiya da na koma kaya na har sai min yawa. Ni kaka nufi. Baka ka haka zuwa ka bi abincin ci to maza tashi. Allah ba haka nan ba wallahi in gidan ban ka dalili ba. Ya hankuri. Tashi. Ya hankuri. Tashi ne ce. Ya hankuri. Haba magana zuwa gida ki batta uwar gida. Haba uwar gida. Ban magana zuwa gida. In batta? Ki ban magana zuwa gida. Tashi ka take ka domin abinci. Kuma ba san masara. Shinkafa taliya. In ba haka nan ba gidanmu. Oh ne damshi. Oh ne damshi. Ni damshi na gama da ibtila'i. Na da komai ba wallahi sai ka tashi. To yanzu tashi a kake da mu ya hankuri in ba haka nan ba ya hankuri kana ba mutum ka aje babu abincin ci babu komi haka nan ka dauko ni gidan mu kai lahiya mi warga ko gidan ga kice bannan kice bannan wallahi ba shi aka biya ta wallahi abincin da kice ce bido na bido maka ina bala'i na gaba wanda ka biya ta bashi don Allah ko to kice ban salamu alaikum damshi amma alaikum assalam damshi na ciki ya an kai be nan 50 daga biya tai to be nan salamu alaikum damshi alaikum assalam kana gidan nan be nan ya an kai ku ni ba shi nika biya ta 100 nika biya tai to be nan ku ta can ku bide shi can wallahi ke so ko mace mai uwa kai mana shi na ga kai mana shi ba ga san da shigo ni na ga mura shi me Allah ya san na ga mura shi kai mana ramshi wannan zanci da nan fata ga sai Allah turken doki baka da shi assalamu alaikum assalam ramshi ya nan kai nan ya hankali mun musa ta ce ba ni kudi ba to ba ni nan ka je can da ni da wurin ka fata ga sai Allah kin daga suke fito ka san yadda za ka yi da su ga su nan sun yi cirko Ruwa, ni gargan.